baka ganin 'yan kasuwanmu daga inda aka ce Ramadan ya tinkaro saura sati ɗaya a shiga Ramadan to fa kawai sai dai 'yan kasuwan da Allah ya musu rahama. Daga inda aka ce Ramadan saura sati ɗaya to za ka fara jin tattasai ya fara tashi, za ka fara jin tumatur ya fara tashi. Wannan tattasen kuma wani za ka samu ma ya shekara 2 a aji. Za ka fara jin suga ya fara tashi, sugan za ka iya samun ya kai shekara a aji. Za ka fara jin kayan masarufi ya fara tashi. Man sagir kuma a garinsu kuma a Ramadan. To bare yanzu da muke cikin wannan jarrabawa, kasan an yi farashin Ramadan daban, an yi farashin coronavirus ma daban. Lockdown shi ma sun mishi farashinsa daban. Ran da aka ce za a yi lockdown to farashi kuma sai sake tashi. Allahu akbar. Man sagir mutane ne suka shiga masifa. Wadda zai tsira sai wadda Allah ya so shi. Kai da kake ƙara farashi kasan koma kai ma guguwar za ta tafi da kai. Yanzu akwai wadda ya isa ya ce ya fi ƙarfin tafiya a cikin wannan masifan? Wallahi babu shi. Baka nemi kusanci a wajen Allah da kyautatawa ba. Tsawwala wa jama'a, ana cikin masifa, ana watan Ramadan, ana halin kakani kai. Yau duk wadda ka mudu shinkafa mudu 10 ka bashi a wannan local environment da muke rayuwa sai yayi kwalla. Wai a haka ne kuma bari in gaya maka wani abu da mutanenmu suka gagar fahimta. Shi Allah yana da tsari. Akwai hanyoyin da zaka bi ku zauna lafiya, akwai hanyoyin da zaka bi ba da ku zauna lafiya ba. Shi garinku in aka ce garinku, Doktor Allah kaɗai ya san iya adadin mutanen da suke da falala a kanka a nan garin. Duk masifar da ka haddasa ta a garin nan baka isa ka gama lafiya ba, saboda akwai mutanen da suke da falala a kanka. Malai hai wallahi kai ma baka san iyakacinsu ba, kuma suna nan kuma suna bin ka bashi. Masifar ma a garinku inda aka haife ka, masifar ma a garinku. Ka koma ka yi lissafi mai kyau. Doktor ka je ka yi lissafi. Wannan damar da Allah ya baka za ka samu yanzu a cikin garin nan akwai malamin da ka yi karatun allo a gunsa, shi ya ɗaura maka babbaku da farfaru. Wannan malamin yanzu 'ya'yansa da jikokinsa suna baje a garin, kai baka san su ba. Waɗannan 'ya'yansa ya kamata a ce inda ka san su ka musu 10 ta arziki, saboda ka amfani ubansu. Idan fa ka ƙara farashi ka saukar da masifar har akan 'ya'yan malamanka. Akwai malamin da a firamare shi ya koya maka sunayen Allah, shi ya koya maka Allahu, shi ya koya maka Ar-Rahmanu, shi ya koya maka Ar-Rahimu, shi ya koya maka Al-Maliku. 'Ya'yansa da jikokinsa suna baje a garin nan. Inda ka san su da inda suke, ya kamata ka je ka musu 10 ta arziki. In fa ka ƙara farashin suga har da waɗannan 'ya'yan malaman kan za ka ɗanɗana ma azaba. Ka yi musu godiya? Wani a garin shi ya koya maka lissafi, wani a garin shi ya koya maka turanci, wani a garin shi ya koya maka rubutun Hausa a makaranta, ba a gidanku aka koya maka ba. 'Ya'yansa da jikokinsa suna baje a cikin garin. In ka daga farashin nan duk zaka gana musu azaba ne. Abin da ya kamata kuma ka yi musu tukuici, saboda ubansu ka amfani rayuwarsa. Akwai gidan da zaka samu in kuna tafiya firamare a hanya, kuna tafiya gidan tsayawa kuke a hanya, ku ce bari ku shiga ku sha ruwa. Sai ku shiga gidan sai ku ce za mu sha ruwa, sai su ce ku shigo ku sha. Gidan nan ya kamata in kai dan halal ne, inda za ka iya tunuwa ka je gidan ka musu 10 ta arziki. Yanzu fa in ka ƙara farashin shinkafa ko kayan masarufi, har da wannan gidan da kake shiga ka sha ruwan duk ka sa su a cikin masifa. Allah kaɗai ya san a garin nan waɗanda suke da falala a kanka. Wani shi ba ma ruwa ka sha a gidansa ba, kun yi kurub ne kawai za ku tafi makaranta, sai kuna wasa a hanya, sai ya ɗauki bulala ya kore ku ce ku tafi makaranta da hannunsa a cikin ci gabanka. Yanzu a cikin garin nan Allah kaɗai ya san 'ya'ya da jikokin wannan mutumin da kake ƙara farashi wa mutanen garin.
wadda ya kamata inda ka san mutumin nan ka mishi goma ta arziki. Akwai abokan karatunka wadda tare kuka yi primary, tare kuka yi secondary, ajin ku daya, wataƙil duk cikinku kai kadai Allah ya ma wannan ɗaukakar. Wa'annan abokan kan wataƙil wani a gidansu ma sai kun bi gidansu kun ci abinci kafin ku wuce makaranta. Yau ka samu dama kuma 'ya'yan wa'annan abokan kan da 'yan uwansu da su duk za ka hada ka gana musu azaba. Da su duk da ka hada ka gana musu azaba. Waɗanda a rayuwa sun taimake ka. Ai kuɗi ya zama kuɗin banza, kuɗin da za ka gana wa jama'ar ka azaba da shi, kuɗin da za ka gana wa jama'ar ka da shi azaba da shi. Mutum nawa suka taimake ka a rayuwa, kuma kai alhaji da kake ganin kai ɗan kasuwa ne, ka tuna waɗanda ka taso da su abokanka, waɗanda kuka fara kasuwa da su. Wataƙil kai ne Allah ya baka nasibi ya sa albarka wa naka. Waɗannan abokanka da kuka yi firamare alhaji, waɗanda kuka yi sakandare, duka suna nan a cikin garin nan, 'ya'yansu suna yawo. In ka ƙara farashin shinkafa ko ka ƙara farashin masara, za fa ka gane azaba ma hadda 'ya'yan abokanka da jikokinsu. Ya kamata ka karya farashi, ya kamata ka karya farashi. Wata rana annabi sallallahu alaihi wa sallam ya dawo daga yaƙi, ruwa ya yanke musu, ruwa ya yanke ya tada sayyidina Ali da waɗansu daga cikin sahabbai, ya ce muna nan anan ku je ku nemo mana ruwa, ba ruwa. Suka gamu da wata baiwar Allah, ta je ta ɗebo ruwa a cikin jarkokinta. Suka tambaye ta ina da mu samu ruwa, ta ce daga nan zuwa inda za a samu ruwan kusan awa 24 ne. Suka ce ba za mu iya zuwa ba, amma ke ki wuce mu tafi da ke wajen annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga ruwa a wajen ki. Aka kai ta gun annabi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi ya ce a sauke ruwa, aka sauke ruwa, ya ba masahabbansa ruwa suka sha. Cikin mu'ujizar annabi, kafin tabargun sai da aka mayar mata da ruwanta. Ta ce ita abin da ta lura tulun ma ya fi cika akan lokacin da ta zo da su. Bayan an bata ruwanta, annabi ya cire mayafinsa ya shimfiɗa, ya ce duk wanda muka yi amfani da ruwan nan kowa ya kawo wani abu a haɗa tallafi a ba matan nan. Ba musulma ba ce, ba musulma ba ce, ba musulma ba ce. Annabi ya ce kowa ya kawo, mai dakuwa ya kawo ya saka, mai gari ya kawo ya saka, mai dabino ya kawo ya saka. Haka aka hada aka kulle mata babban kulli. Annabi ya ce gashi mun miki alkhairi. Ta tafi, bayan ta tafi kuma annabi ya yi doka duk yakin da za a yi kar a shiga garinsu. Ba musulma ba ce, ruwa ta ba su. Annabi ya ce kar a shiga garinsu wannan matan. Ita da kanta ba wadda ya yi magana, an yaki gefe, an yaki hagu, an yaki dama, ko ina garin. Ita da kanta ta fito ta yi shela, ta ce ku zo mu musulunta, wannan mutumin ya mana kara. Akan ruwan sha, akan ruwan sha. Garin da aka haife ka, matar da ta karbi ungozomarka, aka haife ka ta karbi aihuwanka, ita ma 'ya'yanta da jikokinta suna cikin garin, kuke haduwa ku gana musu azaba. Ai dukiya ba ta yi ba, dukiya ba ta yi ba. Don Allah ya baku arziki na kasuwa, Allah ya baku arziki na kasuwa. Ku ta sabayin Allah a gaba da zalunci, ku ta sabayin Allah a gaba da zalunci. Wallahi ruwa ne, arniya ce, ba musulma ba ce. Annabi ya ce a daga mata kafa, bayan an mata kyauta ya ce kuma kar a sake shiga garinsu. Ita da kanta ta fito ta ce haba jama'a ku zo mu musulunta, mutumin nan ya mana kara ya mana zumunci. Ba musulma ba ce. Wadda a garin Bauchi baka san iya waɗanda suka taimake ka ba, a Kano baka san iya waɗanda suka taimake ka ba. Wadda ya ma kaciya yana nan a garin da 'ya'yansa da jikokinsa, in ka ɗaga farashi shi ma zaka cutar da shi. Abokanan babanka suna nan a garin, aminan babanka suna nan, 'ya'yansu suna nan, jikokinsu suna nan a garinku. Ku dinga tayar da masifa a cikin garinku. To wadda ya san, wadda yake dan halal shi ya san abu na goma na arziki a rayuwa. Amma yadda mutanen mu kuke yi, ba za ku gama lafiya ba. In ba ku tuba kun gyara ba, ba za ku gama lafiya ba. In ba ku tuba kun gyara ba, ba za ku gama lafiya ba. Ka duba kisar wannan mutumin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mutane uku a cikin banu Isra'il, da wannan mai ciwon kora, da makaho, da mai ciwon barsu din nan. Annabi ya bada labarin su uku.
da jarrabawar da Allah ya musu. Wannan Allah ya bashi garke na raƙuma, wannan Allah ya bashi garke na shanu, wannan aka bashi garke na awaki da tumaki. Sai aka jarabce su da mala'ika ya zo ya nemi taimako da tallafi a gunsu. Ya zo wajen wannan na farko mai raƙuma, ya ce mishi kai haƙuri, abubuwa sun mun yawa, ba zan iya taimaka maka ba. Ya zo gun mai shanu, ya ce mishi kai haƙuri, ba zan iya tallafa maka ba. Ya zo wajen mai awakin, kala ya ce rajulun miskin wa ibn sabil, ya ce mishi ni mutum ne miskini matafi, in qata biyal hibalu fi safari, igiyar da zan rike ni isa cikin 'ya'yana da matana ya yanke, ma'ana guzirina ya katse, fala balaga liyal yawma illa billahi thumma bika. Ya ce mishi alhaji ka taimake ni, ba ni da inda zan samu taimako na isa zuwa ga iyalaina a yau din nan sai da taimakon Allah da abin da za ka tallafa mini. Kala sai shi mutumin sai ya ce mishi kad kuntu a'ma faraddallahu alayya basari, ya ce mishi da ni ma makaho ne, Allah ya miyar mun da gani na, dan halal kenan wanda baya mantuwan alkhairi. Kar don ka samu duniya ka manta da abokanka da a sakandare kuke jika kanzo kuna ci tare, wani a cikinsu ko abincin da zai ci bayi da shi, yau kai ka samu babban matsayi, kar ka manta da shi. Dan halal baya manta alkhairi. Wani yadda kuka taso kuna tafiya firamarin gidansu kuke zuwa ku sha kunu tukunna ku wuce makaranta, in ka tuna da shi ka je ka musu goma ta arziki, wannan shine ya nuna arziki mai albarka. To shi wannan makafin bai manta ba, ya ce mishi ni matafiyi ne, guzirina ya katse, ba ni da hanyar da zan isa zuwa ga iyalaina sai da taimakon Allah da taimakon da zaka mini. Kala sai ya ce mishi kad kuntu a'ma faraddallahu alayya basari, ya ce mishi da ni ma makaho ne, Allah ne ya mayar mun da gani na. Kusma shi ita wa da'ama shi ita, ya ce ga nan dukiyar, ga awakin, ga dabbobin, ya ce ka je ka ɗebi duk abin da kake so, ka bar mun abin da kake so. Fa wallahi, ya ce na rantse da Allah, la ajhadaka al-yawm la ajhadaka shay'an akastahu lillah, ya ce wallahi ba zan ma mita ko korafi ko na musguna maka akan wani abu da ka ɗiba da sunan Allah ba. Ya ce ni Allah ya mun goma ta arziki, Allah ya mun goma ta arziki, ya ce babu abin da nake jira. Waɗannan mutane da kake gani doctor, waɗannan mutane da kake gani ba fa wai musguna wa mutane ba, ba fa musguna wa mutane ba. Shi fa Allah rowa kawai yana lalata dukiya a kanta. Rowa baka kuntata ma kowa ba, rowa ka ɗauki abunka ka hana, Allah na lalata dukiyan. Ai wannan kisan mutane uku na banu Isra'il din, su guda biyun ai rowa suka yi, ba sun cuci wadda ya zo roƙonsu ba ne, rowa suka yi, amma duka haka Allah ya shafe dukiyar, duka haka Allah ya shafe dukiyar. Mu ji tsoron Allah. Haba malam, mutanen da zaka samu malam ya haya, mutanen da zaka samu mutum ya cire zakka, in lokacin zakka fa yayi kudin ba kudin ka bane. Alhaji, kudin da kake cire zakka, in aka ce a Ramadan ne lokacin cire zakkan, ba Ramadan yayi ba, to kudin ba kudin ka bane. Da ka samu yanzu haka akwai wadda zakkan barama yana ajiye da ita, ba mugunta bane? Talaka wanda zai ba wani babu. To zakkar ta kai miliyan 10, shi kuma yana jin zafin ya cire miliyan 3 a lokaci ɗaya ya bayar. Kudin ba kudinsa bane, wadda zakka ma baya iya bayarwa, shi ne zai taimaki jama'a. Zakka sukan iya rike zakka wata 6 shekara guda, sukan iya rike zakka wata 6 shekara guda ba su ba bayin Allah ba. Kasan dai a Najeriya duk wanda ya cire zakka har shekara ta sake kewayowa zakkan na hannunsa, ƙarya ne ya ce bai samu wadda zai ba wa zakkan ba ne. To amma zakkan ne ya iya cire miliyan 1 a rana ɗaya ya bayar, yana jin zafi tare da cewa ba dukiyarsa ba ce. Ai dukanmu za mu je mu haɗu a gaban Allah, duk da mu haɗu a gaban Allah.